Yes, ku mini sharing wannan video, ku mini like in sosai. Lokaci ne yayi wanda shugabanninmu na yes ba lalle ne su ba su da su ga kowane ba. Awo, wurtan dai a mikile an sanda a cikin wannan tafiya ita ce Rus. To amma Rus ta yi maka ɗafi alkawarin cewa durinci duk menene karafi ya mutu. Rus ba ta yi komi ba. Rus ta yi masiri alkawarin durinci za su kare alaƙasu da siri. Aka wanka da wannan yan siri ɗan tada na kewa ke abin ga Russia ba ta yi komi ba. Yes, wai Putin ya ƙare ma gwamnatin Cuba ciyada shina nan tare shi durinci don menene gwamnatin Cuba aka ɗebe shi. Russia ba ta yi komi ba. Gwamnatin Russia ya yi ma Maduro alkawari na Venezuela je kama mishi za a ci gaba, za a yi komi tare. Aka ɗauke shi. Russia bai yi komi ba. A ƙarshe ya yi babba alaƙa da alkamnayi Ayatollah aka kashe shi. Russia ba ta yi komi ba. Ku menene ra'ayinku da Rusi a comment? Ka kumanta IS sun yi kwandanan Ibrahim Traore ya yi kwandanan wanga abu da fara cikin wannan Mali. Menene ra'ayinku akan Russia a comment? Ni ban kasar da ya zamanto kasashen nan namu za su iya da su. Wallahi turan nan ajanda gare su wadda ya zamanto ba ta yanzu ce ba, ta cin azalci. African mu farka daga bacci. Allah shi kama muna. Ni wanda ne ga yanzu kullum ma wannan ya kamata ƙungiyar mu ta Africa su mai da mantakari da su. Wallahi ba su kai da yan irin ba. Sirtu da zamanto wannan gashin ga dan alkamnayi da kenan shi nan ga cin uwa Amerika na wanda zanto ba ka kauta. Saboda me ni ban ga kamar ani kile wanda zamanto kasashen mayas idan ba su fara samun mamakan da zamanto za su iya faɗa da su ba da mayan da duk ta manta danci da fuskantar su to su yi ƙarƙarin su yi ami kile kawai da Iran shine kawai. Amma wallahi la solution guda ce mu gina kanmu da kanmu. Allah ko da cikin sirri ne kada mu taɓa dogara daidai da ƙwayar zarar na ca wani ce ya damu cikin mace shine kawai. Allah ya daga yes shi ba mu zaman lahiya wannan kuma ba Allah shi kawo mana.